wannan ne likita na fito a wannan fim din, ita kuma wannan ita ce unguwar zoma, da ita muke haɗa kai muke sata jirajirai a cikin wannan fim din. In dai aka haihu sai an nemi da an rasa, to da ni ake haɗa kai. Ita unguwar zoma ce, ni likita ne, sai yanzu wajen mai jego dauke ta da hira, ita kuma sai ta ja jaririn ta sashi a cikin wani abu sai ta fita da shi. An nemi jirajirai a asibitin nan da yawa an rasa. A matsayina na likita, wani asibiti ne mai suna Visibility Hospital, an nemi jirajirai an rasa. Ita kuma unguwar zoma ce. Me zaki iya cewa game da lokacin da aka yi arrestin din mu a cikin wannan fim din? Jami'an tsaro suka shigo. Gaskiya hankali na ya tashi, kuma ban ji daɗin abin da ya faru ba, kuma ban taɓa regretting kamar wannan abin da ya faru ba, kuma Allah ya dani ba zan ƙara ba, dama kai ka sa ni. To dama to wannan abin yana faruwa a gaske da Allah, likitoci wanda ake dan responding da devising da Allah a kiyaye. Wannan abin muna yi ne zan dan faɗakarwa ga mutane. Ana dan samun jirajirai a ga an haihu amma an rasa ɗa, an batta da mabiya. Kaga mai jego da mabiya, ana uwa ta biyu a ce ai ba ma ga dan ba balle mabiya. To Allah ya tsare, Allah ya tsare. To Allah a da sai a danna subscribe akan wannan tashar tamu dan kallon abubuwa mai gashi nan dai.